Mai sanko ne yake tuƙa jirgi a sama, matan shi kuma tana sai mai sanko sai kayi mijina sai kayi mijina. A shi ko mai sanko sai ya ji daɗi kawai yana ta yawo da wannan jirgi, ashe tayan jirgin ya kusa ya fito. Mai sanko yana mata magana kawai ba sai taya ya ɓallo ba daga sama har zuwa ƙasa. Tab! Matan mai sanko ta ce inna lillahi, ai aiki ya same ta. Kawai sai ta ɗauki wannan taya da ke ƙasa ta hau kan jirginta ta tuƙa ta je can sama ta fito ta hau kan fiffigen jirginta ta yi tattaki. To da ta yi tattaki sai ta zo ta yi tsalle ta hau kan fiffigen jirgin mai sanko ya ce sai mata na injiniya kenan. Kawai sai ta ɗan yi haka ta saka tayan wannan jirgin fa duk yana sama fa aka yi wannan abun fa. Kawai sai ta sako tana aha yanzu ko kai fa ai yanzu ba matsala. Bayan mai sanko ya sako daga jirgin saman nan yana tafiya a jeji kawai sai ya haɗu da wata babban macijiya ƙatotuwa sosai. Mai sanko ya ce ai sai ya yi faɗa da ita. Kawai ta gallaza mai wani cizo fa saura kaɗan fa ta kashe shi amma bai mutu ba. Mai sanko ya ce to yanzu ya san me zai yi, tana kawo mai sara ya zille mata. To dai zille mata yi kokarin zai gudu sai ta sake bin shi. Da ta sake bin shi mai sanko bai tsorata ba ta nannaɗe shi sai ya fara yi mata waka yana lilo da daɗi kawai sai ya kai mata naushi gusha gusha. Mai sanko ya ce gobe ma ki sake. Haka dai sai ta ɗan lallaɓa ta fara sake shi ya tutture ta ya samu ya wuce. Da yana wucewa ma sai da ya bi ta cikin ruwa fa. Macijiyar nan ta ce kai yau ta haɗu da sa'an ta fa. Haka mai sanko ya samu ya zille wannan macijiya. A hanyar shi na komawa ya hau kole-kole kawai ba sai ya haɗu da wasu manya-manyan kifaye ba. Da farko dai kifi ɗayan ya fara wasa da shi kawai sai ɗaya zo ta gefe mai gishau. Tab mai sanko kawai sai ya tsinci kanshi a cikin ruwa tsakanin kifaye. Mai sanko har ma wani lokaci ya ɗan wuce bai ma san inda yake ba. Kawai sai ya ga kifi na dumfaro shi ya fara gudu. Mai sanko yana gudu kifi na bin shi. Kifin ne ya samu ya ci kuma mai sanko ta baya janyo shi. Mai sanko fa ƙarshe fa da ya ga abin ba haza fa ƙoƙari kawai ya ɗan cire rigan shi sai ya bar ma wannan kifi. To kifi kuma da ya samu ya ja wannan riga sai ya ɗauka ai mai sankon ya ja ashe bai san riga bane. Kifin nan da yana sake dawa mai sanko ya ba wa kifin na wani naushi. Mai sanko ya ce kai kin san ni waye kuwa na yi faɗa da macijiya ma balle ke. Mai sanko ya gama hayaniyan shi gaba ɗaya ya samu da ya tsira da ran shi ya fita a wannan ruwa. Mai sanko sai ya ci karo da zaki a hanyar shi na komawa gida bayan ya fita daga ruwa. Kawai mai sanko ya ce wallahi bishiya zan hau. Ya gudu ya hau bishiya zakin nan ya biyo shi akan bishiyar ma ya gallaza mai cizo. Mai sanko ya ce kai to ai dole a yi faɗan nan a ƙasa fa tun da bishiya ya ƙi. Mai sanko ya fara cewa wa irin da yana ƙoƙarin ya ba wa zakin nan tsoro. Irin yana borin kunya hakan nan zakin fa da farko har ya ɗan fara jin tsoro fa yana cewa kai wannan dai ko wani babban maharbi ne. Mai sanko ƙoƙari yake ya ɗan matso kusa da dutse ya ɗauki dutse kawai zakin nan ya zo ya yi ƙoƙarin cizon mai sanko. Mai sanko da ya sa hannun shi ya ɗauko dutsen nan ya rafka wannan zaki a ido. Kawai zaki ya ce kai alkuran na fece. Zaki kawai sai ya gudu. To daga nan mai sanko ya samu ya koma gida lafiya lau. To anan za mu kawo ƙarshen labarin mai sanko na wannan zangon. Sai mu haɗa zango na gaba in Allah ya kai mu. Ka tabbatar dai ka yi subscribing, kana liking, kana sharing, kana commenting domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo irin wayannan labarai na mai sanko. Yawwa to wannan shine Allah ya sa mu dace amin summa amin.